Yana cikin neman da Allah ya min gaskiya na hifz da sauri. Wani musabaka ce ko ce wani lokaci ne cikin musabaka da zaka ce wanga is my embarrassing moment, lokacin da ya baka kunya sosai? Na taba samu Me fa? akwai wani makarantar Songhai an fi ganewa gawo. Kace Songhai ne yana yi kofi. Ai Songhai ma shine asali. Kana rubuta ayoyin ne da hannunka ka rubuta ka zo ka karanta ka je ka wanke ka kuma zuwa kara ma sabo. Iyayen mu sun sa amfani abin da mu muke. Ya ka bullo Darul Hadis. Ya kai ka bullo Darul Hadis. Ya kai na bullo Darul Hadis. Ai ba Darul Hadis kai hadda ba. Na tashi Rex, ana tafsiri Rex. Muna samun wasu karatuttukan da kamar sun shahara kan social media. Idan ana buga su kamar Sheikh Malanas, irin kamar kana ya kana haskoshin nan kamar yana tada moral masallacin nan. Sai dai ban san kira'an kan asali naka ne ko dai ka haɗa da na wasu malumma ne. Assalamu alaikum uwa. Dan uwan ku Lai Hambal nake tare da ku. Addu'a da fatar alkhairi. Duk inda kake kana daidai inda Allah ke bukatar ka. In alkhairi ne ka gode wa Allah ka samu ƙari. In sharri ne ka dau karatu amma kana daidai inda Allah ke bukatar ka. Inda masoya ne ka more su. In makiya ne ka dau karatu don ka akara. Amma kana daidai inda Allah ke bukatar ka. Ina tare da babban malam ya haddace alkur'ani amma ba zan yi bayani da yawa dangane da malam ba. Dole idan mutum ya samu abin da Allah ya bashi ba kai sai ya same shi ba. Allah baya ba mutum abu sai ya shirya shi. Ta haka yana daga cikin abubuwan da nake kaiwa a matsayin sako zuwa ga mutane shine so tari kada ka nemi alherin Allah kai tsaye, ka nemi irin gimshikan da kake bukata domin kai ka rike alkhairin Ubangiji. Ta haka mutum ka shirya kanka, ka gina kanka yaso ka rike alkhairin Ubangiji. An gaida alaramma. An gaida Lai Hambal. Ka haddace Kur'ani kamil. Haka ne. Haka ne. Da can shi ana musabaka, ka taba yin musabaka? Na taba yin musabaka. Iko Allah. Cikin karkaran ganin kurum ne ko ka taba fita da shi waje? A cikin karkaran Ghana ne. Na taba samu dama in fita kasan waje je yi musabaka amma yanayi ya faru, wani abu ya faru, Allah ya sa Allah bai kaddara na yi wannan tafiya ba. Amma na taba musabakat na yi duka cikin kasa na yi. Sai yana daga cikin abubuwan da ake mutane da yawa suke son su yi idan mutum ya haddace alkur'ani ya je ya yi musabaka. In ya so sai shi kuma ya nuna ya yi fice. Yanzu ban sani ba har yau ana yi. Har yau ana yi. Shekaran jiya na gan wani musabakan da ɗan malamin ga na Najeriya. Abdurrahim. Sunan shi Abdurrahim. Dan Dr. Mansur. Yalwa ko? Yawwa. Ya je ya yi wannan musabaka ma'al asaf. An samu wasu kananan farika tashi a cikin karatun shi. Ban sani ba, idan aka zauna kan kai musabaka kamar yadda ka faɗi. Idan aka zauna kan kujerar musabaka ana tambayan nan. Don ayoyin da ya fadi ciki. Wasu ayoyi ne da kamar ni ina zaune ina kallo akan YouTube. Sai ina ganin kamar wannan ba ayan da ya kamata a ce ya fadi ba ne. Shin akwai wani sirri ne a kujerar musabaka da idan mutum ya zauna kai abu ke ya rikice masa ko me ke ciki ne ban sani ba? Wannan shi lamari na ya Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Komin kwarewanka cikin Alkur'ani, Allah na ya jarabci mutum. Komin karfin hadda shi, saboda mujizan Kur'ani, Allah ya gwada mai iko shi cikin abin. Shi kama inda bai kamata ma baka tunani ya yi kuskure, shiga ya yi kuskure. Bai shi da kanshi daga bayan ma shaido yana tambayan kanshi, ni na yi wanga kuskure. To wannan, da yawanci kuma yana ya fito da platform nan bai shi na ya je zauna kan na wala Allah. Yana da girma ya surata. So platform na iya surata mutum? Yana ya surata mutum. Kamar misali yanzu hakan ga na zo da ai musabaka. Sai aka kira wani kurum fitowa platform kurum na iya tsoraci. Platform misali platform da ka saba karatu gaban mutane. Inda ka saba karatu gaban mutane ya bambanta da wannan platform. Da yanzu kamar misali wannan musabaka na duniya. Ka imagine da aka je kai musabakan duniya. Manyan malumman Kur'ani da aka san su sanannu duniya. An zabe su ma ne ba su dukansu ba. Cikin masu kokarin kuma an zabi kuma masu kokari ciki. Su suka zo suka zauna. Wanda za su yi judge. Za su yi judge. Walala kai kana jin labarin shi ne. Cikin kasetin shi kana ganin littattafan shi kan batun Kur'ani. Shi yau ga shi Allah ya intimidating ka. Yes, yau ga shi Allah ya sa ka zo ka zauna ga wayannan judges suna kallon ka. Ta kai karatu kuma gaban su. Kuma
ga mutane kuma audience suna kallon ka launi daban-daban. Shin ka taba samu wani abu hakan ga? Ni Ka hau kan stage? ban taba samu wannan haka, amma ina imagine kaman yanda shi wannan bawa Allah ya samu kanshi. Na san da yake da kai musabaka ya dade. Wani musabaka ce ko ce wani lokaci ne cikin musabaka da zaka ce wanga is my embarrassing moment, lokacin da ya baka kunya sosai ka rikice. Shin ka taba samu wani? Na taba samu wani. Me ya faru? Kasan mun so halka muka soma kadan daga Masjid Ibn Taymiyyah Ina kenan. Rex wurin babban malamin ma Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Banna. She mu kare mu je ana zuwa musabaka, lokacin ana zuwa musabaka a Zaria ne. Ka gane ana zuwa musabaka a Zaria lokacin Muntada. Muna zuwa musabaka mu da manyan mu. First musabaka da nayi ina tuni na yi shi Fawj Ahkaf. Na yi Fawj Ahkaf wannan yannan na zo first cikin Fawj Ahkaf. She muka je dai an kabut na zo na uku har muka ta tafiya. To bayan mutum ya haddace Qur'ani kamil ka karbi ka je ka yi tasmi. Ai ka san ka Me tasmi? To kaga tsarin nan ne ba malumman Qur'ani na halaka Muntada da Iqra. In ka haddace Qur'anin ka kare aka tabbatar ka haddace, ba gaba da yake ma hafla ba gaba da yake muku shahada ba. Ana bar ku zo ku zauna gaban malumman Qur'ani wanda suke karkashin wannan kungiya mu'assasan kamar Sheikh Mubarak Tafo, Sheikh Ahmad Sharfuddin, Dr. Sheikh Tindawi, Dr. Abdulraz. Shi a rarraba ku je ku yi karatu, suna ce mai wai ard. Okay. Ard. Mana da ka zauna ne ka yi tasmi gaban wannan malamin tun Fatiha har Nas. Da kanka kenan. Da kanka ba su ko da ma wata guda dai taken ku in bakwai biyu an rarraba kai na inda kai ka saya next time ka zo ka ci gaba. Ya kai to the extent ana ajiye ma ruwa ne. Dan kai ka kai kusan more than 1 hour kana karatu. Shi kuma yana zaune yana saulara in kai kuskure yana gyara ma. To inda ka saya gobe shi ka zo ka continue, inda ka saya gobe shi ka zo ka ci gaba. To ba su tabbatar da hifzin ka su ma hafla su baka shahada shi ka kai suratun Nas. Har wa yau haka ake yi? Har wa yau aka suke yi. To wannan ardin nan kai ka kare ka karbi shahada. Shi yasa lokacin na yana yazo kaman yanzu ya sora bar mayan baya. To ya kai lokacin da ni yana cikin neman da Allah ya min gaskiya na hifz da sauri. Ko wani shekara ka gama? Na gama hifz tsakanin 2006-2007. Ka kammala? Na kammala. Masha Allah. Record ne. Amma lokacin na ni na yi abin ban san ma amfanin shi ba saboda masawa ne. Kama ana masa muna gida mu je mu yi. Dan ni na tashi mahaifina gaskiya Allah ya ji kanshi ya kokarta sosai cikin lamarin haddana. Da na tashi nake hadda. Na zo ina hadda ne kawai amma ka bude min Qur'ani in karanta ni ban san baki ba. Oh, okay. Sai nan kai ka doki karatun ne kai sai da haddan. Da haddan malami ya karanta min so daya biyu ni na haddace. Okay. So nan ka iya hadda ba ka yi mujawwada ba. Ban yi mujawwada ba lokacin. Okay. Shi sai yana cikin abin da ya bani wahala wurin hifz. Yana abin da ya bani. Kai ka doke shi kai sai ne. Na doke shi kai sai. Shi sa na zo shi na yi ma karatun tukunan zuwa haddace. So yanzu in haka ne. Ai ka ce ka yi musabaka. Na dawo kan labarin. In ka ce ka yi musabaka Ahkaf, ka yi musabaka Nisfko da sauransu. Kuma ka kammala Qur'ani ba tare da ka yi mujawwada ba. An san kuma cewa gabanin mutum ya yi musabaka yana muraja'a. Ya kai muraja'a. To, gabanin mu zo kan wannan saboda mu gane. Gabanin din gama hifz din ya kai wani lokaci mujawwada na ya zo. Ya yi karfi abinda ya sa da babana ya gano ban da mujawwada. Shi fit da ni halka makarantar Ibn Taymiyyah. Lokacin na zuwa makarantar Asab da Lad Ibn Taymiyyah.
da ya ga haka shi fit da ni wannan makaranta shi kawo ni a Kutiyala wurin Atakwamanda 19 steps nan akwai wani makarantar Songhai an fi ganewa Gawo. Wani malamin Gawo yana kana fahimtar wannan sosai kace Songhai ne yana yi kofi ai Songhai ma shine asali amma ka sa akwai kuma to muje to wannan malamin nan shi yana karantar da mutane karatun allo lokacin nan ana karatun allo ne kana zuwa ne kana rubuta ayoyin ne da hannunka ka rubuta ka zo ka karanta ka je ka wanke ka kuma zuwa kara ma sabo wannan kamar yayi kamacece yana da irin karatun allo na arewacin Najeriya to wannan anyan nan na bi na sauke Qur'ani shi yasa da na bar wurin nazo ka zo ka yi mujawwada na yi mujawwada to shi yasa babana kuma yana kamar yanzu gurin shi ya wanga abin da yasa ya kai ni wurin ma dama saboda yiya yasa sai fit da kai sai fi ya komo da ni kuma wannan wurin malam albanna kenan lokacin ba mu soma da albanna kenan okay wanga gabanin albanna kenan okay shi yasa ciki na muka zo malam albanna ya zo ya doke mu muna tafiya to lokacin da malam albanna ya zo ya doke mu da mun san mujawwada muna yi kadan muna tafiya to kan batun tambayan ka yawa da shi nake so kan batun tambayan ka akwai lokacin na ji kunya ko musamman da muka zo muka gama ardin nan aka muna hafla daga Samadaniya aka muna wannan hafla that was 2010-2011 aka muna wannan hafla aka bai shahada ana rukumi to ka san wannan lokaci shi kana kaman yanzu musabaka shi kana gari shi dai yan bayan ka ba kai ba shi sa shi mutum ya relax shi ya zo kai lokacin da makarantar mu markazin dawa an invite su zo su yi musabakan Qur'an al-Fajr bayan da za a yi aka zabe ni kuma ni dan je yi wannan musabaka ni kuma na kombi da musabaka ce ka jima da muraja na jima da muraja ma wanda ce na yi musabaka shi sa na zo ba yi zai bane wani bi yaro wani bi wanda ke kasan ka ya zo ya gamu da kai wurin musabaka ya baka wuya wannan shine shi abin da ba takaice dai wannan ya yi tasiri ya yi tasiri sosai yana da ban kunya sosai kenan wani ba ka yi fa sosai ina kenan kai wannan musabaka daga ai musabakan nan daga ya suna wurin ga teachers hall da ke hanyar KTI ga Nat Hall yes okay daga nan KTI da sauransu to don shi na gani dai batun musabakat mutane suna zuwa sai ka gan kama na kokari wurin karatu mutum ya zauna sai ganga kamar ya zama kamar stage ne ya zama kamar stage ne sai ga mutane a ji ana zama ana karatu sai da na kalli wannan musabakan abin ga yaron shek wallahi cikin suratul kahf kuma wani area ne da za ka ce kamar muni da ina baya ka sani ya so da yawa in kana bayan abu kafi ba da direction kafi mai ciki sani har sai ka shigo ciki sai muna cewa haba wannan ya za a yi kaza da kaza da kaza to mu'jizan Qur'ani ke dan ni ina tuni saboda irin magana da nake yin ina tuni first musabakan da na yi shi before shi na Fawj Ahkafin akwai wani musabakan da muka yi na mata yassara daga Mahadil Ali a Sheikh Abdulrazak wakil Mahadil Ali Sheikh Abdulrazak Kanhiya shi kawai ya zauna ya yi shirafa abin shi ka zo ka zauna gaban shi haiban shi matsayin shi na tunani da na zo na zauna na zo jikina na rawa har yana tambaya na me ba ni tsoro adi shi insa na adi kan damu to amma ka duba balle ma wanda dai je samu kanshi kan wannan irin wannan big stage ana zuwa Saudiya ana zuwa su Dr. Ayman daga Saudiya yana barin Saudiya ya zo Emirates ishrafin wannan musabakan nan su Dr. Ayman na zaune kana karatu wanda yau duniya inda yi batun Qur'ani su ne ma reference da su ake buga misali yau Dr. Ayman na zaune kana karatu yana kallon ka shi dai jajinka babban magana ka san ba sauki ba ne in ba ka yi steady ba sai ka ga
firgici da sauransu sai ya shigo ciki. Yes. Kenan dai akwai gwagwarmaya kenan hatta a fannin musamman ma za ka ce fannin neman karatun alkur'ani. Na'am. Lokacin ka nuna min irin gwagwarmayar da kai har yanzu kuna cikin duban yara wurin tarbiyyantar da yara na karatu alkur'ani. Har yanzu muna. Ya za ku kwatanta karfin shi a cikin yanayinmu na yau sannan da lokacin da kuka yi hadda? Okay. Gaskiya mu lokacin da muke hadda ba abin da ni na gano shi ne mu an samu bambancin iyaye ne zamanin ga. Da mika mu muna zuwa halkan nan iyayenmu na da kwazo cikin taimakawa sosai saboda iyayenmu su sun sa amfani abin da mu muke yi. Shi sa baka da dama abin da ake son kai kenan an taimaka ma kai an masa ma da duka da mini. To amma na yanzu nan iyayen ba wai saboda Kur'ani yasa yaran ke zuwa halkan nan ba. Yanzu kai malamin nan kai na kai wannan aiki ka bar ya san me yasa yake zuwa halkan nan ka san ba sauki ba. Kenan ana aikin iyaye kenan yanzu. Aikin iyaye yanzu iyaye suna turo yara halka ne based on yaron ya fita kusa da ita yana damun ta gida or something. Kanta ba ta sa amfanin karatun halkan ba. A takaice yanzu kwazo da kawo jiki wurin hadda ya yi kasa kenan da yake jiya. Amma har wa yau musabakatun da ake yi jiya har wa yau ana yi sosai yanda yake jiya. Kwarai ana yi sosai. Okay. Shi dai matsalan da ake samu ne irin taimakon da ake yi da musabakat a jiya yanzu ba shi. Na jiyan nan taimako na ya fito kasan waje musabaka sponsor musabaka. Amma yanzu saboda matsalolin da ake samu tsakanin musulmai garukan musulmai da garukan arnan ga wurin kawo kudi a taimako Allah akwai matsala. Sai ya bar wannan abu yana kenan funding ya yi kasa wurin taimakon ya sunan shi wani abubuwa haka. Kuma masu kudin mu garin ga ba su da wannan fikira shi sun samu kansu kaman irin wannan aiki larabawa ke yi. Shi sa masu kudin mu ba su yi organize su san kamar su ma irin yan masu kudin can za su support na abin nan. Isa da aka rasa can nan kuma dama ba shi. Okay. Kenan hatta can ma mostly sponsorship daga kasan waje yake fitowa. Yes. Amma yanzu kenan sponsorship kasan waje yayi kasa kenan. Yayi kasa sosai. Okay. Sosai. Well, it's too bad. Mun yi magana kan batu alkurani da yawa. Kuma da shi ya kamata a yi sosai saboda abin da aka san ka da shi kenan alaramma. Ya ka bullo Darul Hadis. Ya kai ka bullo Darul Hadis. Ya kai na bullo Darul Hadis. Ai ba Darul Hadis kai hadda ba. Tare da cewa an san Darul Hadis ana hadda ko Rex ka ce ka haddace alkurani amma yanzu Darul Hadis wurin ne markazin ka kake alarammanci kake ba da gudunmuwa zuwa ga jama'a. Me labari? Wanga tambaya gaskiya ba Darul Hadis na yi hadda ba. Rex Masjid Ibn Taymiyyah karkashin malamin mu Muhammad Lamin Albanna wurin shi na yi hadda. Amma cikin biyan da muka samu kanmu kowane almajirin da ya taso matashi mai neman ilimi da Darul Hadis an tariq gair mubashir yana cikin wuraren da kake zuwa don neman ilimi saboda irin muhadaratin da kenan tun a da can kenan dan ni tun na Rex ni mun tashi da kasan mu yara ne ba Sheikh Tawfik amma mun zo mun tashi muna zuwa muna jin tafsiri bayan Sheikh Tawfik Malam Lamin Sheikh Lamin to kasancewa na nima almajiri ne almajirai muna zuwa wurin mu ji tafsiri sosai to cikin dai zuwa tafsiri muna zuwa tafsiri har ya kai lokacin da muna zaune gaban tafsiri ya dace wanda dai ji a tafsiri bash kamar ya yi tafiya ne ya je shi ana tambaya wanzu wa dai zo yi kwantino shi daya daga cikin yan waye da ke sun sani ni da su muka yi karatu kai ma ka san su shi Sheikh Tawfik Salah da suka ce to da bari to
suka dai fadi min ya dai lokaci mai sau saboda ban sa cikin tunanina ba. Amma yanzu ya da kazance yanzu ba yanda da ya kuma aikin Allah ne. Yanzu ya dawwama. Ya kamata mu yi shi sa shi na zo na karbi na ja. To cikin iko Allah da na so ma ja kuma shi ya samu abin na zauna. Alhamdulillah ai akwai wasu kira'atinka cikin tafsiri ka san in za a yi tafsirin aya ana yi idan an ja kakan ja shi da yawa ko ba haka ba sannan sai a zo a tsaga a gugunta ana yi shi daya bayan daya yawa so muna samun wasu ya sunan shi karatuttukan da kamar sun shahara kan social media wanda ana buga su kamar Sheikh Malanas shi kuma irin kamar kana ana hasko shi nan kamar yana tada moral masallacin nan shi ka gan kamar atmosphere nan ya samu karbuwa sosai yana daga cikin abubuwan da ke da ban sha'awa dangane da wannan sai dai ban san kira'an kan asali naka ne ko dai ka haɗa da na wasu malumma ne ya so shi don kaman I don't know. To kira'a na dai bai straight Husari ba amma asalin shi daga Husari ne. Kenan yana da alaka da Sheikh Khalil Husari. Khalil Husari. Oh, okay. Abin da ya kawo haka saboda na tashi Rex. Ana tafsiri Rex. Lokacin Malam Isa Lamin daga Mount Hope. Shi ke jan tafsiri. Lokacin muna zuwa mu yi karatu irin mu shimfida dai kan fara tafsiri. Muka na yi karatu in tamun tafsiri ya kai shi Malam Isa Lamin. Lokacin muna kanana dai ba mu da wayo ma. To, shi Malam Isa ya samu tura US ya ce. Shi Malam Farid ya bai karbi yana ja. Malam Farid kuma ya zo harkoki ya mai yawa ya bar ma Malam Ahmad Kanish. Oh, okay. Da shi ma yanzu yake US ko? To Malam Ahmed na jan tafsiri nan lokacin duka ni ma ina karatu ne before a fara tafsiri. To wani rana shi Malam Ahmed ya ce min kama wai rarrabawan ke da wuya kira'a shi ya ne. Ya rarraba. Shi yasa ni kuma da na tashi Rexin da yake Malam Isa ke fara jan tafsirin da Husari yake yi kasan shi karatu shi ne Husari. Okay. Shi yasa da Malam Farid kuma ya zai karbi bai son a fita kan wannan murya shi ma ya dan yi mammasa ya dai maintain muryan nan dai aka nan. Malam Ahmed kuma shi kuma dama yana rayin Husari. Na Malam shi ma ya continue. To she wannan karatun ya saura. Ni ma da dan jan she ni ma na kirkiro nawa irin na Husari na yi. To abin da ya sa wannan karatu na tafsiri. Kenan Husari ya samo asali ne da tun can ba yau ba. Shi sa da haka ya faru she ni ma na sa ma kaina in dai na ja tafsiri wani wuri. To wannan karatu dan yi. To kenan kuma bayan tafsiri inda aka ja wani wuri kana kai wani kira daban ba Husari. Inda yin karatu so da yawa in ba tafsiri ba. Baka Husari. Ban Husari. Kenan Husari special ne for tafsiri. For tafsiri. Okay, masha Allah. To Allah ya samu iya, Allah ya dace. Wannan abin da ya kunshi karatun Alkurani kenan. Allah ya ba kowa Alkurani. Kurani na da kyau mutum ya same shi yana samun falala. Allah ya samu Alkurani. Allah kuma Allah ya dafa. Yawa irin wannan gudunmuwan da ake ba al'umma na karantar da su da shahid da su ayoyi na Alkur'ani kuma Allah ya saka. Allah ya ba da sa'a insha Allah. To, na ji mun dasa aya a nan sai kuma Allah ya sake sadama a wani jiko. Insha Allah. Salam. Lihambal. An gaida wa alalar ma.